babu gida ga mutum zai shiga bayan mutuwa illa allati kana qabla al-maut yabniha sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu fa in banaha bi khairin taba maskanuha idan mutum ya gina gidan nan da alkhairi zaman gidan zai yi dadi wa in banaha bi sharrin khaba baniha idan mutum ya gina gidansa na lahira da ayyukan duniya munana zaman gidan zai yi muni yace amwaluna li dhawil mirath najma'uha dukiyoyinmu magada muke tarawa duk abin da kake tara a duniya a nan zaka bashi wanne zai gaje shi li qurabid dahri na buniha gidaje ce kawai zamani kake ginawa inda kai ginin shekara 2000 da suka wuce an gina gidan auren ya maru akwai wata al'umma shekara 5000 10,000 ta rayu a inda kake rayuwa tarihin ta ma an manta da akwai wuraren da an samu a tarihi bincike ya bayyana akwai al'umma su rayu sama da shekara 100 gidajen ya zama tarihi ina gidajen samudawa da adawa ka je irin kasar Egypt kaga pyramids aka gina irin gidajen mulki inda ake preserving mummies ake ajiye gawawwaki su shekara 3000 ba su rube ba ka je ka ga yadda aka gina sama da shekara 5000 ina jama'an nan suke da suka gina su tarihi ya mamanta da wanda suke wannan ayyuka da sun gina gidajen da technology na yanzu ba zai iya gina pyramid da ake da shi a Egypt ba haka tura suka tabbatar amma wanda suka gina gidajen nan su an manta da suna kasa wasu shekaran su 2000 a cikin kasa su rube wal mautu ya tsuwiha mutuwa na nan kana cikin buri wuf sai ka ja dauki mutum babu labarin yanzu za ka rabu da mutum gobe sai a ce fa sai ka ga tek ana gaitan ka jana'izan wani mai faru wallahi ya rasu hatsari ne ba hatsari haka kawai aka yi musallan tarawih da ya shiga gida ya rasu dukkan wanda ya mutu kiyamarsa ta riga ta tsaya don kana mutuwa al'amari ya riga ya kare ba wani labari ka tafi can madakada kana jiran mutane shi yasa yake cewa alqabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira fa inna jami'uhu ma ba'dahu aysar idan mutum ya tsira daga kabari abin da zai zo bayan sa yafi komai sauki fa in lam yanju minhu ma ba'dahu ashaddu idan mutum bai kai labari a kabari ba to fitina na bayan wannan akwai bala'i a filin kiyama na jiran sa